a kai mutumin nan kare ai dole yau za mu je mu canja ganduje yau ya mun sauki za a zaɓi jan gwada gada aha ba ai wallahi abba gida ka ci abin gida kwarto ne ma gidan mutane ke haurawa da Allah saurara mana ma'ana gida daki lungu sako yau mutum ya haura gidan mutane kana za ka je ka zaɓe shi ai wallahi abba dodar gida daki lungu wallahi abba gida daki lungu kaza ya tabbata kwarton ba kenan a kai hawa da Allah rabiya ma kai ka bata mun lokaci bari mu wuce kwarto ake shiga gidan mutane ɗakin mutane ai wallahi abba gida daki lungu A few moments later. Ai wallahi mun je mun yi zaɓe mun zaɓi abba gida wallahi sai mun canja kuna ta nan kenan har yanzu jiya muna nan wallahi gaskiya ne ai mu ma za mu je mu je don kana ba bakan duje ka san Kano tashi ce na ba abba kan duje mun yadda Kano ta yi ce amma ba masu dangwane na abba ne kuna ne masu zaɓa ku da da ƙuri'a cika ku ga ta nan mu matan mu ga mu har a ga mana ƙuri'a a ga wa dan godari tusa sai kurin ƙuri'a in ba za ku tara ku zo ku dangwala a gandujan ba ma kenan wani maganin kasa ya zaka je yi zaɓen nan A few moments later. akwai matsala akwai matsala gaskiya abin ya cikin za a ce ka duba akwati amma ba ba kan dushe shiru kake ji gaskiya ni na kare ma da wannan zaben kawai baba ya aka ne a'a mutumin ya aka yi na ganka a nan ne duk kayi wani yar kayi wani ai ina gaya ma ni na kare da aka zaɓa a to ba da an ga mu akwati mu ba ni kaɗai na zaɓi ganduji ba mun gwada mu ku yi abba house ba abba house dar ne angon Kano ba baban Kanawa ni ɗauka ba ni ne kawai ka'idan da na ayi za ku iya ta fuskantar waƙiya ku abba house amma fa bari an gaya ma duk da hakan ba zan fasa cewa abba kwanto ba an gaya maka